Ahmad Gwa. A yanzu a gaba ɗan India ba dillalin kadarori da ya kai shi. A duk wata haramtaccen hakalla ta ƙasa yana samun kaso 15 bisa ɗari. Daga duk wata kwangila da ya hanyar kuɗin yinta, kaso 2 bisa ɗari na kuɗin aljihunsa ke shiga. Duk wahalar aiki wannan dillali sai ya san yadda ya aiwatar da aikin. Hatta wanda bai sa ba cada ba ma sai ya sama masa digiri. Zai iya yi wa ɗan ta'addan wata ƙasa fasfo ɗin wannan ƙasar. Ka ba shi kaso 2 bisa ɗari zai iya ma kowane aiki. Kana ba shi kuɗi ko iyo kashe ya yi akwata zai yi. Wannan lamarin sa ya fi naka muni, yana da aure ne? Matar ba za ta iya da shi ba ta feshe. Ta ya za a iya samun wannan ƙwaron ta hanyar kwangila kaɗai? Haɗuwa da shi fuska da fuska zai yi wuya. Sa'o'i 4 a titin wajen gari, sa'o'i 3 a tashar jirgin sama, sa'o'i 2 kuma a cikin jirgin. ƴaƴansa ma ba sa iya ganin sa sai ya sa lokaci. In takaita a jimla ɗaya, sangartacce ne, lalatacce, rashawawwe, bauɗaɗɗe, tambadaɗɗe, sallamamme, rababbe, asararre, dodaɗɗe, totsatse, koɗaɗɗe, fitsararre, ruɗaɗɗe. Alkur'an ya kiɗi mahi.